Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. ‘Yan cikin wannan gida muna muku barka da wannan lokaci, muna muku barka da warhaka. Da fatan kowa ya yini cikin ƙoshin lafiya. Alkhairin da ke cikin wannan rana Allah ka sada mu da shi, sharrin da ke cikin wannan rana Allah ka kare mu alfarman sayyidina Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Dukkan al'amurorin mu Allah ka mana jagoranci. Ya Allah Ubangiji Allah ka kare mu da karewarka. Allah dukkan al'amurorin mu Allah ka mana jagoranci alfarman annabi. To ‘yan uwa, yau ma dai insha Allahu mun zo muku da wani sabon sirri da yardar Ubangiji. Wannan sirri in Allah so ya yarda, wato za mu yi dai jawabi a kansa, wato ta fannin tasarifi ne. Insha Allahu tasarifin kuɗi in Allah so ya yarda, in ma dala kake so ka sa a cikin wato ƙwaryar, in ma kuma wato 1000 ne ko 500 ko kuma duk abin da ya kama da haka. Insha Allahu da yardar Ubangiji in Allah so ya yarda, duk wanda yake so wato ya yi wannan abu, to insha Allahu wato abu ne, wato bayani ne yana da tsayi. Insha Allahu wanda aka yi mutum Allah ya so ya yarda kuma zai fuskanci abun, to insha Allahu zai iya bibiyar mu ta wato ganan lambar mu. Ina so wato neman ƙarin bayani akan lamarin, to insha Allahu mu kuma da yardar Ubangiji za mu ce mar ga abin da zai ga abin da zai yi. Insha Allahu kawai turare ne zai siya. In ya siya turare da yardar Ubangiji, in Allah ya so ya yarda, in Allah ya yarda, tasirifi ne wato wanda ba kokwanto a cikinsa. Tasirifi ne insha Allahu wanda in dai ka yi, in dai ka bi ƙa'idar abin ka yi shi, to da yardar Ubangiji kai ne da riba in Allah so ya yarda. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagoranci. ‘Yan uwa kar ku ji mu kwana biyu shiru, to da yardar Ubangiji wato ayyuka ne da shauransu. Kuma duk da ma dai ana ta tambayar mu wato tasirifin, muka ce dai to insha Allahu za mu daure dai mu kawo wa jama'a. Kuma da Allah a yi sharing, a yi liking da yardar Ubangiji wato domin kowa ya amfana da wannan abu in Allah ya so ya yarda. Amma fa turaren gaskiya, gaskiya duk inda ka ji an ce tasirifi to gaskiya wato in dai ka ji an ce ma wai, in ka ji an gaya ma wai kuɗin turare 100,000, wato 80, gaskiya ba wai tasirifi ba ne gaskiya tsakanin da Allah. Wallahi tasirifi gaskiya babban turare ne. Ba wani ƙanƙanin turare a cikin tasirifi gaskiya. In dai kana so ka samu kuɗi to kai ma dole sai ka kashe kuɗi. In dai kana so ka samu kuɗi, dole sai ka kashe kuɗi. Gaskiyar lamari kenan. To insha Allahu a ɗauka a yi amfani da shi da yardar Ubangiji za a samu nasara. Allah ya taimake mu, Allah ya mana jagora.